Batun ina son ku saurare wannan waƙar. Mu 'yan mata a Najeriya na cikin wahala. Ana sa ran mu ɗauki jijiloli a cikin gida. Sannan kuma bayan haka sai mu fita yin talla. Amma kuma muna son ƙaruwa a rayuwarmu. Mata za su iya zama shugabannin ƙasa, su jagoranci kamfanoni, kai har za su zama 'yan sama jannati. Amma kuma maza ne da suka ce a zo, da babban riga su yanke yawanci shawarwari a ƙasar nan. Sai kawai su zanna cikin ofisoshin su kuma su ce, mata ba shi ne abu mai muhimmanci ba. Alaikun ga kayan koli ga koko buta ga carrot ga kiliya vanilla ga lemon ga kiliya za a siya. Yan mata da ke sauraron wannan shirin nawa, na san cewa kuna da buri kamar ni. Wannan rediyon Amina ce. Barkan ku da yini masu saurare. A yau mun yi maganar gurin 'yan mata. Amma kuma ko kina jin kuka na Najeriya? ‘Yan mata da yawa na tallace-tallace a titi.
wannan kuma ta zama rayuwar da ba za ta kai mu ko ina ba. Iyaye, ƴan siyasa, ƴan kasuwa. Ba wanda ke sauraron yaran mata. A yanzu kamar ba mu da wani tasiri a idan shugabanninmu. Amma kuma za mu iya yin abubuwa na gari a ƙasar nan. Muna zukuri kuma muna aiki tukuri. Muna so ne kawai a saurare mu. Sunana Amina, kuma zan zama wata muhimmiya. Roƙo na ga Najeriya, ina so a saurare ni a ji muryata.